Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkamu da raka, barkamu da lokaci. Barkamu da sake saduwa a cikin labaran kane. Idan yana farkon zuwa kan shata mu kai mana subscribe da alamar karo sanarwa. Ta haka da zaran mun ɗora shirye-shirye na su mu kai tsaye. Mun gode. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah, duk wanda suka riga mu da gaskiya, Allah ji kansu kuma Allah ya masa rahama. Kuma ta mu ta zo Allah za mu cika da imani. Don masu sauraron kamar da ku sani, jaruma masana'antar Kannywood Oda kwanakin ba ta rashin lafiya ta ji jiki wanda har ya zama mata rama ta rame da kasan baya ta ba. In ka ganta ma abin tausayi ce. To masu sauraron kamar ji gani ta samu sauki har ma ta wallafa wannan hoton da kuke gani a shafinta na Facebook da Instagram inda take godiya ga masoyanta da irin addu'ar da suke mata. Kamar su gani masu sauraron kwanan nan ta samu sauki tana ƙara neman addu'ar ku. Allah shi ba ta lafiya. Sannan ku daure ku yi lakin da share da comment domin jira ku akan ƴan uwa musulmai baki ɗaya akan faruwar wannan abu da safiyar yau. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To jama'a ƴan uwa musulmai, ku daure ku biyo mu har bidiyo, ku daure ku biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo domin jin ainihin abin da ya faru da su. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To masu sauraron, barkamu da dawowa tare da ku a cikin wannan sabon shirin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kamar yadda abin ya faru, yadda ya zo a safiyar yau, labaran yau shine abin da ya faru yanzu a safiyar yau, abin da ya faru ke nake da trend a social media baki daya. To masu sauraron, kamar yadda wannan fitacce naku shahararre wanda ba kowa ba face jarumin fim ɗin Izzat, wanda ba kowa face Lawan Ahmad, inda ya fito yayi wani bayani akan faruwar irin wannan abin da yake faruwa a social media baki daya, inda zaka ga ana yada hotuna kamar yadda dai kuke gani misali akan wannan bidiyo da muke kai. Za ku ga ainihin yadda aka yi rubutun da yadda aka ɗora hoton. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya gargaɗi akan yaɗa irin waɗannan abubuwa a social media babu kyau. Ba tun yau ba wannan fitacce ya yi gargaɗi ga youtubers su daina yaɗa irin wannan abu, su daina yaɗa ƙarya akan kuma abin da bai faru ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sakamakon kamar irin haka, mutum yana can gidan shi lami lafiya kwance, ko a yi mai shaidi ko a da mai shaidi ko a ce ya mutu, to absani kuma abin ba haka bane. Idan ba za ku manta masu rarrama a koda yaushe a kullum a kan social media baki daya akan abubuwan da suke faruwa kenan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mu dai abin da zamu ce a wannan tasha ta mai albarka, sai dai mu ce Allah kyauta, Allah kiyaye gaba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya jama'a wa musulmai, mu daina irin yada waɗannan dan ba abu bane mai kyau. To masu sauraron, fitacce shahararre na kuma farin jini face kowa ba face Lawan Ahmad, fitacce naku inda yake jama mutane kunnuwa akan ya haɗa irin wannan abu. Ba tun yanzu ake yada ba, an daɗe ana yadawa, inda yake jawa mutane kunnuwa akan da su daina yada irin waɗannan hotuna da sauransu. To masu sauraron, mun dai ji kuma muna ji muna gani har kullum a koda yaushe, kamar yadda kuke gani a koda yaushe akan wannan tashoshi namu masu albarka, musamman ma wadda tasha ta mai suna Hausa Viral. Har kullum a kodashi tasha ta ku ce mai farin jini. To masu sauraron, mu dai abinda zamu ce sai dai mu ce Allah ya kyauta kuma Allah ya kiyaye gaba akan faruwar waɗannan abubuwa da suke faruwa a faɗin duniya ma baki ɗaya. Za a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah ka tsare mu, ba ƙara shirye da mu shirin addinin musulunci. Muna godiya sosai masu sauraron mu, haɗa a lokaci na gaba.